wallahi mafitan nan sai an yi da gaske, saboda abu ne ya riga ya shiga cikin kwakwalwar mutane, ya riga ya shiga cikin kanun mutane. Yau wani ko ka ce mishi wani zo a gyara sai ya gani kamar kana son ka cutar da shi ne. Duk yawancin jama'a haka ne. To kaga in ana son a gyara nan ko sai an koma bisa wasu abubuwa, kamar yadda shugaban kasa Cani yake yi. Yana duk inda ya je yana gwada mu mutane cewa ai ga salsalan mu ga asalin mu ga daga inda muke. To sai an koma ana karantar da yara da sauran jama'a ma irin waɗannan abubuwan, su san wai su wane ne, su san su ba mutanen banza bane, mutane su san su mutanen kirki ne, su san daga ina suke, kuma su san menene ya dace da su san da sauran al'umman nan musu dara mu komi ba. Kenan ko bangaren makarantun boko da muka lura an yi kawo misalin kasashen turai a dawo. Masha Allah, sai an koma madalla, sai an koma an gyara cikin takardun bokon nan, ya zamanto a ce mu ne muka tsara mu kanmu boko, saboda muna son gobe mu samu samari na gari, mu samu dattijawa na gari, mu samu 'yan ƙasa na gari. To sai an koma cikin karatu, kuma sai an koma wajen malumma, su ma an fahimtar da su, malumma su ma sun karanta, ka gane ko, su karantar da jama'a, saboda suna yin bakin kokarin su amma bai isa ba. Sai an koma an saurari malumma, su ma an, kamar yadda nake faɗi, in kana so mutum ya maka aiki sai ka sallame shi, saboda ka a ce ayatun da malamai ne so su yi wa'azi haka nan a cikin tele ko a cikin radio shikenan a bar su haka nan. A'a, sai an yi tsari yadda za a ɗauke su kamar yadda ake ɗaukar bushinan lakwal ana biyan su ma mataki ka gane ko, akwai matakin farko, akwai na biyu, akwai na tsaka, har akwai matakin ƙarshe, wanda kowa akwai irin nauyin da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki nauyin shi saboda a shirya jama'a ta tsaye da kyau. Kuma sai an koma an bibi kundaye na shari'a an sake musu tsari, an maido su daidai da yanayin da muke so, ka gane ko, daidai da addinin mu, kuma daidai da al'adodinmu, ka gane. Kuma in aka wallafar da waɗannan abu sai an komo an bibiyi abu, saboda su ma masu shari'a sai an tilasa musu sun tahiyar da abin da yake a rubuce, kai zamanto abin da yake rubuce daban, abin da ake aiwatarwa daban. To a lokacin nan ne za mu fara samu wato al'umma ta gari, ka gane ko, wadda za ta yi da'a, wadda za ta tausayi, wadda za ta kwatanta abin da ya kamata. Masha Allah, Alhaji, an san cewa ƙasanmu ƙasa ce wadda take da mafi yawancin matasa a cikinta kamar yadda aka sha ambata. Ta yaya ne gwamnatin ƙasar Nijar za ta iya amfani da matasa a tsaya a yi abin da ya kamata har a waye gari ya zama ƙasar Nijar ta fi kowace ƙasa a duniya ta ɓangaren da ya shafi ci gaba? Wani irin aiki ne ya kamata a tura matasa gare su, kowace irin ɗabi'a ko rayuwa wanda zai sa a sami irin wannan matasa? Wato kamar yadda kashi na ce, matakin farko shine karantarwa, ilmantarwa. Shi kuma ilimin ba tsaya za a ce haka nan malamai su je su ba da ilimi ba, sai an zo an sake tsarin fannin karantar da ilimin. Na ɗaya, ka gane ko, boko ya zamanto a ce, maimakin a ce boko ne zalla ake yi, ya zamanto a ce ƙasar Hausa a karantar da yara da Hausa, ƙasar bare-bari a karantar da yara da bare-bari, ƙasar zabarmawa a karantar da yara da zabarmanci. Sai mun maido wannan tsari, mu ɗauki yarukan ƙasar mu ba su, masha Allah, mu ba su muhimmi, kuma a karantar da su, ka gane ko. Kuma addini wai me ake so ga yaro ɗan shekara 7, me ake so ga yaro ɗan shekara 14, me ake so ga yaro ɗan shekara 21, me ake so ga mutum ɗan shekara 40, me ake so ga lattizo ɗan shekara 60, me ake so ga tsoho ɗan shekara 80. Idan kowa a shekarun shi ya san aikin da kwarai da gaske, kowa akwai aikin da ya kamata yi, kowa akwai misali irin yanayin rayuwar da ya kamata ya tsaye, akwai irin tunanin da ya kamata a ce in ya kai wannan lokacin ko kamun ya kai wannan lokacin ya shiga cikin irin waɗannan yanayi na waɗannan tunanin. In ya zamanto kuma yaro sai an tsawatar da shi ne, ko da alakwal ne a tsawatar da shi, dan ni ban yarda a ce ai yaro ba a bugun shi, dan yaro in ba a buge shi ba ya ta ya daidai, ka gane ko. Lalle ba a ce ai bugu na raunanawa ba, ai bugu na walakantarwa ba, a'a, in ya kamata, in ya zamanto sai an tsawatar da yaro ne, sai an tsoratar da shi ne, to la a tsawatar da shi, a tsoratar da shi. Kaga mu da yadda muke tsoron mushen mu, wallahi ba mu tsoron uwayen mu ma haka nan, tsakani da Allah wa. In aka ce maka mushe, wallahi da ka gan shi boyewa kake yi, saboda kar gobe in ka koma makaranta ya tambaye ka wani abin da ya kamata ku kan aji, in baka yi iya ba kenan ai kai yawo kake yi, madalla. Kaga da ya zo shi kuma kai zai fara tambaya tunda ya ganka jiya. To ya kamata a ba su martabar su, ka gane ko. Lalle ban ce a wuce kima ba, ka gane ko, su ma a karantar da su bakin
ikon da ya kamata a basu. Ka gani su kuma uwaye su kula, saboda bai yiwa yau a ce Nijar ku tashi don mu kare kasar Nijar.